Dalilin da yasa har yanzu mutane ke faɗawa tarkon masu yaudara. Ko da yake a baya mun riga mun yi bayani yadda ake gane fake bank alert, amma har yanzu mutane da dama suna faɗawa tarkon 419 saboda wasu dalilai. Na ɗaya, rashin sani. Wasu ba su da cikakken ilimi akan yadda asalin message ko email na banki yake ba. Na biyu, gaugawa. Ina yawan maimaita wannan abin. Gaugawa magana an ce ta kuɗi ce, ka daina gaggawa, ka tsaya ka nutsu. Duk lokacin da aka ce an ga alert, to ka tabbatar ta hanyar bank app naka ko ta USSD. Wannan zai cece ka ko da nan gaba. Na uku, dogaro da saƙon message kawai a wayarka. Mutane da yawa daga sun ga message kawai sai su yarda su amince ba tare da duba transaction history ba. Saboda haka ka duba transaction history a duk lokacin da aka ce an tura ma kuɗi domin ka tabbatar da kuɗi ya riga ya shiga sai ka amince. Ka tuna cewa duk lokacin da aka tura ma kuɗi kana duba transaction history naka ta hanyar bank app naka ko ta USSD. Sannan ka yawaita bibiyar labarai irin waɗannan wanda muke bayarwa da kuma ilimi da ya shafi harkar tsaro na bankinka da sauransu. A sharing wannan bidiyon saboda wannan ilimin ya ceci wasu, sannan a danna mana alamar liking da follow. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.